yi tsintuwar yarinya diyar Fulani, kin daɗe a ruhi na san jini nake. Yau na yi tsintuwar soyayya, abun farar diya mai kunya, halwata kuma tana da kyan tarbiyya, ta karanta islamiyya, halwata kuma gunta akwai kimiyya, halwa na riga da na narke nisan ki nake. Wai aina ne zan ganki, kuma da yaushe ne zan biki, halwata duka so da so zan baki, halwa na dade a makarantar ki, halwata zuwan na shan karatunki, halwa bakina yana da ce miki san ki nake. Na yi tsintuwar yarinya diyar Fulani, kin daɗe a ruhi na san jini nake. Halwata, halwati, halwata, masoyata, halwata, ruhita, halwata, masoyata. Kin daɗe cikin tsarina, halwa na saki cikin ruhina, halwata yau gashi na sako kokona, halwa halwa cika share kukana, halwata ni nake sakar zance na, halwa halwa ki kalli gaye na ma san ki yake. Na yi tsintuwar yarinya diyar Fulani, kin daɗe a ruhi na san jini nake. A zato na kin yi nisa da ni, a soyayya kada ki bayar da ni, na ce miki ki zamto mai mun magani, halwa domin cuta kar ta kayar da ni, duk da dai salati na yi tintintini. Sallu ala